Masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da juma'a babbar rana daga nan zauren bakan damiya na watsa labarai, ni Fatima Hassan ina muku fatan alkhairi. Za ku saurari labaran duniya domin sani inda duniya ta kwana. Za mu buɗe labarun namu daga can ƙasar tarayyar Najeriya. Daga can Najeriya za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce Amurka ta kaddamar da wani mummunan hari kan mayakan IS a arewa maso yammacin Najeriya. Dakarun Amurka sun kaddamar da hare-haren masu kyau kamar yadda shugaban ya faɗa. Cibiyar sojin Amurka a Afirka daga baya ta ce an kai hare-haren ne a jihar Sokoto. Shugaban ya zargi kungiyar kai hari tare da kashe Kiristoci da basu ji ba basu gani ba a faɗin ƙasar. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar a safiyar yau Juma'a ta tabbatar da cewa Amurka ta kai hare-haren ne kan wuraren 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammaci. Ta ce ya samo asali ne daga haɗin kai tsakanin hukumomin tsaron Najeriya da kuma abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa. Ma'aikatar ta ce hare-haren sun biyo bayan musayar bayanan sirri da kuma tsara dabarun tsaro tare da kasashen da ke da haɗin gwiwa da Najeriya bisa ka'idojin da duniya ta amince da su wajen yaƙi da ta'addanci. Sanarwar ta jaddada cewa duk wani aikin tsaro da ake gudanarwa ana yin sa ne cikin mutunta ikon Najeriya tare da bin dokokin ƙasa da ƙasa. Sai kuma can kasar Gini inda yanzu haka 'yan takarar shugabancin kasar ciki har da jagoran mulkin soja Mamadi Dumbuya sun kammala yakin neman zaɓe gabanin zaben na ranar Lahadi, yayin da jagororin adawa ke kira da a ƙauracewa zaben. Mutane kusan miliyan 6.8 ne ake sa ran za su kada kuri'a daga karfe 7 na safiya zuwa karfe 6 na yammaci, inda za su bi ɗaya bayan ɗaya cikin 'yan takara tare. Dumbuya mai shekaru 41 na takara a matsayin dan takara mai zaman kansa duk da alkawarin da ya taba dauka na mayar da mulki hannun farar hula bayan kwace iko a shekarar 2021. Gwamnatin ta hana manyan 'yan adawa shiga zaben, lamarin da ya sa jam'iyyun adawa ke kira da a kauracewa zaben. A ranar karshe ta yakin neman zaɓe a birnin Conakry, Janar Mamadi Dumbuya ya bayyana goyon bayan magoya bayansa ƙarƙashin tsauraran matakai na tsaro, yayin da firaministan kasar kuma manajan kamfen ɗinsa Ahmadu Uriba ya buƙaci jama'a da su kaɗa musu kuri'a rututu a zaben da za a yi domin su samu damar kammala aikinsu na gina sabuwar ƙasar Gine. Tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 1958, Gine take shan fama da juye-juyen mulki duk da yalwar albarkatun ƙasa. Sama da rabin al'umman ƙasar na rayuwa ne ƙasa da mizanin talauci, a cewar bayanan Bankin Duniya da ya fitar. Majiyoyin tsaro daga can kasar Senegal sun bayyana cewa akalla bakin haure 12 ne da ke kokarin tserewa zuwa kasashen turai suka mutu a yayin da wani kwale-kwale ya nutse da su a gabar tekun kasar. Kasar da ke gabar tekun yammacin Afirka na ɗaya daga cikin manyan wuraren haduwa da kuma tashi daga dubban 'yan Afirka da suka kwashe shekaru sama da 50 suna bin hanyar mai hatsarin gaske domin shiga kasashen turai, musamman ma tsibirin Canary da kuma kasar Spain, a cikin kwale-kwalen marasa nagarta da ke lalacewa ana cikin tafiya. Sannan wata majiyar tsaro ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa wani hatsarin baya-bayan nan na ɗaya daga cikin wanda ya afku a gabar tekun garin Mur, wani jirgin ruwa dauke da mutane guda 100 ya nutse, a yayin da aka samu nasarar zakulo gawawwakin mutane 12 daga cikin waɗanda hatsarin ya rutsa da su ya zuwa yanzu. Daga can kasar Nijar kuwa, Nijar din ta haramta wa Amurkawa shiga kasar ta. Jamhuriyar Nijar ta sanar da daukan matakin ramuwar gayya ne ta haramta wa 'yan kasar Amurka biza gaba daya tare da hana shigowar 'yan kasar Amurka kasar ta Nijar na dindindin. Wannan mataki na diplomasiya mai karfi ne wanda ke da manyan tasiri ga dangantakar yankin da kuma harɗar ƙasa da ƙasa. Hakan ya biyo bayan sanarwar da Amurka ta yi na daina ba wa 'yan Nijar biza shiga Amurka. Don haka shugabannin Nijar suka ɗauki matakin hana Amurkawa su ma a nasu ɓangaren shigowa ƙasar tasu. Tun dai bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar ake samun takun saka tsakanin Nijar da kuma wasu ƙasashen na Turawa, musamman ma ƙasashen Amurka, Faransa da dai sauransu. Mayakan RSF a Sudan sun yi ikirarin kwace ƙarin yankuna guda 2 a arewacin Darfur da ke yankin kudancin ƙasar, a wani yanayi da mayakan ke ci gaba da kai hare-hare da kuma kisan ɗimbin fararen hula, galibi mata da kuma yara ƙanana. Wasu majiyoyin sun ce an ga kwararar mayakan na RSF haye a mashina zuwa birnin Abu Kamra mai tazarar kilomita 200 daga arewa maso yammacin Alfashir, yankin da sojojin Sudan da taimakon dakarun kwace iko ke da shi. Rahotanni sun bayyana cewa tun gabanin wannan mamaya, mayakan na RSF
sun kai hari a garin Ambro da ke da tazarar kilomita 300 da birnin Alfashir da ya kai ga kisan fararen hula. Sanarwar ta rundunar dakarun sa kai ta ɗauki gaggawar ta RSF ta fitar a yau a jiya Alhamis ta ce mayakanta sun karɓe iko da dukkanin yankunan. Wasu bidiyo da RSF ta wallafa a shafinta ya nuna yadda mayakan ke ci gaba da kashe mutane tare kuma da koransu zuwa gudun hijira na dole. Kasashen yammaci sun soki matakin Isra'ila ta sake mamayar yankunan Falasɗinawa. Wasu kasashen su 14 ciki har da Birtaniya da Canada da kuma Denmark da Faransa sun yi tur da matakin Isra'ila na ci gaba da mamaya a yankunan Falasɗinawa bayan samar da wasu ƙarin yankunan Yahudawa 'yan kama wuri zauna su guda 19. Kasashen sun bayyana matakin na Isra'ila a matsayin wanda ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa. Haka zalika ya ci karo da tanade-tanade da kuma kunshe-kunshe da yarjejeniyoyin sulhu da ke tsakanin bangarorin guda biyu. Duk da yarjejeniyar da ke tsakanin Isra'ila da Palestine da aka kulla a ranar 10 ga watan Oktoban da ya gabata, bai bana kasar ta Yahudu ci gaba da kisan Falasɗinawa ba, inda kawo yanzu ta kashe Falasɗinawa fiye da 70,000 ciki kuwa cikin watanni guda biyu da kulla yarjejeniyar. A cikin wata sanarwar da haɗaka suka fitar ta bayyana cewa kasashen na Belgium da Canada da Denmark da Faransa da kuma Jamus har ma da kasar Italiya sun bayyana takaicinsu da ci gaba da mamayar da Isra'ila take yi wa Rasha. Masu zaɓe a babban birnin Somalia kuwa a birnin Mogadishu sun fita rumfunan zaɓe a ranar 25 ga watan Disamba domin kada kuri'ar zaɓukan yanki, wanda ya zama karo na farko da mazauna yankin suka yi zaɓen shugabannin yanki tun shekarar 1969. Bangaren labarun wasanni kuwa za ku ji cewa Barcelona ta gana da wakilan ɗan wasan baya na Crystal Palace Marc Guehi, amma batun kuɗin ɗan wasan ya sanyaya gwiwar ta kan buƙatar ɗan wasan na Ingila mai shekaru 25. Dan wasan Ingila kuwa na gaba Marcus Rashford mai shekaru 28 ya ce babban burinsa shine ya ci gaba da taka leda a Barcelona bayan ya zo a matsayin aro daga Manchester United. Barcelona na son ɗauko matashin ɗan wasan gaba na Ingila Ajay Tavares, wanda zai cika shekaru 16 a ranar 28 ga watan Disamba daga Norwich City. Crystal Palace kuwa a nata bangaren za ta yi hamayya da West Ham wajen ɗauko ɗan wasan gaba na Norway da Wolves da kuma Jørgen Strand Larsen a Janairu da zai kama. Masu kallon mu a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan sauran watsa labarai tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin kawo muku ingantattun labaran duniya da kuma sanar da ku halin da duniya take ciki. Ka ku manta ku bibiye mu gobe da misalin karfe 10 na safiya a shirinmu na fagen mata, inda za mu tattauna da manyan mata domin bayyana halin ko kuma matsalolin da mata suke fuskanta tare da kawo muku mafita. Ni Fatima Hassan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.